kaga kan talafa yau kasuwan nan fa kaga ta yi jama'a kuma fitan yin dangula ne nan kaga ta yi fa ko ya kake gani amma nan wajen ne me yasa baka riki nan wajen ba sosai da ina kallon dawo ga da su ai Allah rene ba da zo ga ka ce karin buganan da kai wannan farkon da na din ne hadawa ka samu zuwa ko Allah ya yi wallahi yaron nan ne ya kashe jiki yau kasuwan nan muna samu sosai amma kuma ya kashe mana jiki sorry ga yanzu wannan ita ce nake hada ma don Allah ya yi kokari ya hada min wallahi ina da aiki da ita na rantsa maka da girman Allah ne rage to haba ya ka gani da oji sai dai fa abin da nake so don Allah amana da ka ta tukuna amana menene ba ka hada ba amana alƙawari don Allah amana ai na sallame ka ai ko na sallame ka ko abin da zan ga to shikenan ba ni kaya na in tafi mana da mana Abubakar ta da Allah ya hakuri mana ka ji me zai ga ina jin ka san mu makera muna da wata al'ada ina jin ka idan muka kuda da zafin nan na'am dan Allah an fita bayan gari amana da Allah kar a dora a bayan ta dan taba jiki wato kana nufi in rike ka haka kenan haka kawai yawa to shikenan yanzu ina tafi kar in sa anan nawa in ka taba jikinka da dan zafi yaran mu za su mutu dan Allah kar ka dora ka yaran ku za su mutu kuma gera to shikenan alkawali na rike amana re wannan ka na rike madalla na gode fa na gode ai na sallame ku ko to madalla sai gobe mu ina shigo wai kaji ka ɗaukar irata ya ji tambura wa Allah sai dai yaran duka su mutu ɓe ma ya ɓe fu a radun Allah haba wayo Allah min mai subhana min mai wayo Allah na wayo darne min mai wayo wayo